Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sahabai kul margantai da sabgere da jaryan a tabbatar ku subhanahu wa ta'ala sai ko kan nabi ne taka na gande taka ko kan na da mai taka an bayirin da hikasi bai tirko no ga bai hikante ka bisa da hikan gogate da hikan mante da sai mata na ga ciya da sujin da hallatai dumante kan sinda me a sindi hirri am tabbati diyo ga diyo kan ba diyo kulu diyo kirko ne samba suji ta kare kul marganta sai sujo da hallata ma tabbata wundo bariga da sahabai ga da bari kan sahabai ke banda ganin da bari diyan kalkayen do irka sigir su bananta tarifai wandunka sigira zongowaran kicin ditacenta Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu akisa gore waran cikin dihin zanta tabbatir di wangare go sajo ra halakka sun nakidu kidra kalika kutub malaira fil qura ika kasallatino da misal labura tabbat sahabi fattan da sham labura hari non ni karti ko ban ku indika tum mana misra so ngeno misra misr feri tabbat misir ferin wadin mu akwai kitin mana can da can da yarin mu kadalika hala akwai kitin wangu patar mi kitin mana da rawara nan kan amru bin al-asi kan go wangu wanko biro kan go dro kuljini su kutumo jini wa kadalika da az-zubayr bin al-awwam wangu wanko hinkanta dinga soje da bishir bin al-qati inga mu halaka so wangu wanko fa dinga kunda kan go bande da kharijat bin huzafa nga mu halaka so wongon koy fono dinga kunda kan gabande da Umair ibn Wahab tabbat borone yan afokuru agbani godo hare kambo yadi mono man tahu fun yanno bore mono kenga ma tiasi amma Amr ibn al-Asi ngono timana wongo suktumo jinfuna matkaw man wakilandi biro wonera tabbatirdi matkina misir ferinda bakan iko kuma da sojari kan ganda gabu kan timana octobon nodin batma kai sai ainu shams misir galludun kisintina kan ga iko kunuku nan ka haya tai wongu ike shi ma sai sulhu tabbat iba ne mu sahabi zamba amma kore bukka sai bun ira yari mono kadalika sahabi ko tazami bon na kai in gallodin feri kai timana ainu shams yadda mo jangal bon labar wadin akwai kato bon ko ni bambata kai timana makokis kan goga iskandariya labo da bari a wasi maskidiya da anin wazire margu an shawar batum katarai inge ma wasi di masinge te sahabe ci da za yi manto kwara tabbati go fonda ramu wongon koy wone kan wucar bande afo kulmo aga wasala bosi katun mana kimandiyan di yaruyan kubante buriyam no kayen da dai sallati burga kadai kusma hamni cindi alwato kan almakukuf aninga wakilai gonko ne kulmargu ishawara tabbati ne ngai muwas ki jangalo no yace zaman ngai gonko ni bere kan ngai dabari zaki sran da kai sar hilaka yanno tabbat borewo idikidi kalidi hine banda hadi ni wasu gangi manange bata mai rai ni ya bai ta iga ya dinga borkan hini borone ya tabbat ngai sin kawon gundai wannan sai wannan jangalo ka tarai zari hine zama matki gine no bonwa ko ba sin mo fokai tabbat borone yawo burkusin gandu de kelim zambura bon to tabbati ko ku wafaku amma wadin banda inni kan ate wongo alhali wongo din dai tabbat wongo makugo kan iwaska fulka sahabe ce yadin mono kadaliki waske dan jangalo alwaso kan bonko no ne kan tal makukis awon soju fonno tun kamilinge ga garu sahabe ce iko kuma da Amr bin al-As kunda alwato kan iko kuma ni cere tabbat wongo dum baki sandi sahaba ga zama kunde ci cerbandi ifai feino isi to kwar cerbandi afongo jina afongo banda afongo kambo afongo azo mana afongo kamuwari yawono alwato ka Amr bin al-As inga ningo kunda go kar da kunda woni kan ga inuku to tabbat biro wada da ga kan lalle masukante isi jambor fo kan gi maturanta al hal jamara albor fo kutum mana
yaman labura alburfo kan gumma na sahabai bandi gongone ra alwato kan farga goyi banda halmaci musu kulu amma ta argo gini bore ce wanda rimtu kufu bore da zawon gon tabbatin tangam du bore ni kula albara din mi fira ne sad amr bin al-asi irwo kan ni diwo imanni takton di rabu man chal son ni ga mai takanda yar monor ga mai ma ci guriyan no fargo bore ga ni yake ne bore ce furo kan man cin nufunan zami fukulu lokacin kan an san futawa salan amr bin al-asi na si dangai niya nima cha kadeniya hansino alwato kan sanu ne sanati alburamu binatun ane amr bil as ya dinga dai wa hansino ninno giti mana hanse ya miro alwato kan sanu furu inganda amr bil as gami sonke amr bil as anime dum kun ma wur so dinga aman sanati ko ni sonke amr bil as akati kasabai ka sahabai ce sahaba kaman dai kan tindi bore da zaman watun sahabai jabu tabe kunnu so ka sinti kite a sinti kine manga annab sahabe manga sahabe isinti kamargu amr bil asid kadai imargu alwato kai imargu son kai amr bil asi ani khutuba alai sai umanu aram kai jarga zam tabbat aran kamran ko subhanahu wa ta'ala aga fe riji bobate aran kai annab sahabe aram su falji aram su morai aram sai ce waziri aram kai windanta aran ga gaban di mudara ga windanta alwato kan bore umar son kai tabbat son kai sa'ad bin amr bin al-asi ana na kutun duwan gare na kiko kunuku hirakal boko roketi manal makukis a wani soji wani yan sa'adin na sasiyan follan alwato kisun dari follan ibisan bore wai kulga ba dai ni ya galam ali ko kunuku birno ga son kai al-makukis awati ka sulhu batam kasarai kamar ganda sahabai wani wa akwai kace rabiul awwal handura hijira jiri waran kan tara alfofon ne wani ko kace mana hijira jiri waran kicin dubuwan tara iskandariya feriyanwo tabbat alfaga yin tarfo amma hanno kan alwato kan sahabai ko kunuku iskandariya labuga tabbat in galludun karin feriyo wadin banda in te daula aslam tare daula wadai mirgana isi yirsu bananta tarifai wandunka sihir karrar gadi annabiyan makki sai tarzala tarifai ya da mono kadalika irgadi wasu banantai amr bin al-asi dinga kunda wa kadalika nuwan guwan ko bero kariti mana sa'ar bin abi waqas khalid bin walid dai wal jinfuna wana amirul mu'minin umar bin khattabi kan afisa tarzana randugo irgadi sahabu fon ko ne kan kabur wani yan alwalid wo borai ikisai itabzali tarifi wa kan wanda tarifi iddi rawra halaka so gidi tabi'i da asbabu tabi'ine kai kadimir ku addina ce mo fati da jirbi dangai yari mono kadalika da harai da naru mai kuku tega kan macin da yilo yarra talkitare bera alfukatare bambata bon kayan in bera margu yari mono kadalika naru mai kuku rahali ko dumana tirtal laban da follol dai wala haikasi ba mana kalmar tashi bere koy murgu idi kidi kilin tire wallafi balawi kise tazane tarifi wa kan wanda tarifi sayyid kai to nan di ay al-hasan abubakar ay ko subhanahu wa ta'ala wari burkul kan ne ga sira soliyan da tayarra irko mir murgum nura irko mir murgu jannatul firdausi na'am alwaqt kan al-makukis iko kunuka ga son kai a wasi aninga wasika ka tare kisan ba amr bin al-asisi ane inge yaddi musulhute tabbat inge gaba imnan inge masabka sine tenge ni cirgame inge jangalo ye kano ishi ya munu kazalik kwara firingo am se ganima amma inge yino dinar zambar wacin dihinka alwato kan sanno ne wa kakato amr bil asina si aranga bai iro burkayen no aranga bai kurkan goda birga tabbat aranjin fun bere kan kimana hirakliyan indi ye galam ya dinga irman charon wadde biro wonira wa kan gonu ko garan bunguna jangalo kirgida ka bandu bora kulbon wa kazalika da hay kirgidi bandu bora kulga tabbat
aran dawla atirwani wo yeddo de bon wal bin hay kango no mono almakukis ayaka sawaran dinga wazir berei ina ce wallahi ro ida man di canda fo kango indu borwani ngami zam wallahi sihili de dai bor fo ga hagunda min fundo yi tigan don irno zamir sin daga kanga tangam borwani irgal le kenga ay sallati mu wallahi gi kul feri ya dinga wo kango no wona irmi don ngi tangalo irmi danda tinaki da kirbon alwato kan yaddan da wani son kai sahabai in gallodin feri in jangale da kimo ina hakulti son kai amr bin al-asi akatarai wangaro kasi ne auf bin malik dinga kunda ani tunan non he mana iskandariya ani ngari batan fogon kasi ne farma abrahata bonkon fo kasi ne abrahata bonkon wadin hakika a macikal mana iskandar makuduri warakan iskandari labo sinji a wani ya kufu sinu bonkon wadin a wani labo a sani ne farma galludun kufono kan mu halaka su kwarno kan asiberi kuma galludun kan birno siberi maci kwar birno amma kwarno kan a so go almaci moto ya da mono kazalika kwarno kan ka kwar bore ga bara gumu kwaro din mu halaka so iko ko bis kwaro da rain kwaro din feri wala wa tabbat al-islamai ko kan ci misra a wani galludun ka bere kuli ni feri zami banda galludun ka bambata kan ci mana skandariya nan kai wani bankun bambata ko kan ci mana al-makuki iko no farma din feri kwaro kan ga suka bore halmaci muso kadai ne kwaro kan ci beri yar mu no kadalika tabbat dirawa dira sahabai idu gani halmaci muso tabbatin kwarerin feri amma mu irne kan sahabai iko kubanda hadis fukan kangati yar mono kadalika amr bin al-asi agoro nod mbatam fo kati ne mana fustat din ini amr bin al-asi bat makarra goro nod iskandari la bu furanta batmar aninga tonti taynon tanda bi kan ateno na tangu goro to tabbat ka gorno din non da gongare tunan da alwati ka alwati kala akwai kiti galludun kibe da halkan kun mo galludun kano na'am irne ika kasaban da misra mamaki harfo kanti matkidiya ir gore wara kindi waran kindi hin kantara mamaki harodin tabbata no kan kaifandi irne atemo misra karama kan bangai Umar bin Khattab radiyallahu anhu awan karamai zamin ne kan Annabi alaihi salatu wassalam ilku no mujiza awan mujiza gan silwa wadin banda nan mujiza alwati ka alwati a gidan ni sahabi ke bandara kasma mana mama ci har yankan ke sahabi ke bandara mama to kiti ha misir labuno kan fari mi gondara gabe halmaci musu igin labu farno halmaci musu misir labura wani sababu mu ngati misir gonda harimu kan guzur misir labura kan te mana isa goru ber no kan goron tabbat aguzur misir labu gallu duk bo gano mana goro dingi isa goru ber no har zur bambata kan arano mana igoi yar mono kadalika kalai wa kadalika nda goy bobu gona ki te mana goro dinga to kadde goro din alwati ka alwati goro dinga dumbu haro sifata haro suzuru labo kulmu haro ni tujen dan ware do hare zamir be kamisir bumbo sahara labunu katum mana labo ilmin ne azo kamba to wane tabbat goro no tujen da har zurbero ngum alwati ka alwati agudumbu matkay bullu hayya aga fil ko mana kays bin al-hajjaj ga ngum fat aga fil ngiri jali ga lok to kin misir feri amr bin al-asi agono dum bat makarra zumbu nor mona di kitenen goray agona han fo kala misir do tije kanda se do tije imana kanda se ngi hini fo ina se tabbat irbat mo karra go hay fono gona kan go irta kulla irte mo jir fola sabini akan hari go labora
ir goru bero kirgi tujanda goro ni gonninga shirku fo kirgi tasi dede mo irman hayanti wallahi goro suzuru hayano giti irgudu kwarara wandi kaina kan man charam gabori a charam kan go sogo ngem ko tiadu ko sunga hirega gadin de gadi ibai man bangi gata dinge sunga kwata dinge ko tiadu tan hanaka haninge ko tia sarga nge ganu to mana te ko mana gorosi nge ga talam ngem buci birti dinge ko tia talam gaban soke ngem ko tia sambu ngem ko ngem majindaw goro din batmara da dinge woni ti to tabbat nge istihani fo kan goro din guzuru hadda dinge mo woni ti mo wallahi goro su alwato kan indi woni ti amr bin al-asi akausi ga sariga ani goy woni wo aste deyno al-islam tira abadan abidina islam tira siddan goy woni ara mutubi tabbat al-islam tirayi aga tusu zunub kulkate kibisa woni o karango te zan kesi arango zan kala sambu arango zan ke dorandi woni aram tubuk funaga amma dadan tubuk ko subhanahu wa ta'ala ya faransi ikan ko fun misaga iko goro amma mo imon goyodin te tabbat haramu tigi zuru igor mo jandi kuku kan haro tigi zuru hayanni dorandi kala to nan kan wiswas ful labora tabbat bore sun tikizini ni isin tikiheni heni dede goyodin armana tifa wallahi haro su zuru haromo akai de kala to nan kan hino a tigi zuru ba kai niyo harim bono sibat maraka deni di haro lawro haro tigi zuru alwato kan wiswaso bagumo hilihinu bagumo sakai amr bil asi al wasika trik samu umar bin khattab sinu madina alwato kan wasika samu umar si ane umar ce wallahi hakan tir laburane ya alwato kan umar wasika chau umar bin nasara umar mamaka ni umar wasika hinka trik charbandi ani kun charramu umar ne amr bil asi wasika bambata kan gobe ne sanni bo badin akun wonno pat amma wasike na kan goganda amma cikal mana harod magane ni wasike wadinti mancin wonno ko kajin da harobon wa kan cindi mancin sannino alwato kan amr bil asi an wasika fere an chaw umar da yana ga katun mana tauhidin da wakkaliyar ko subhanahu wa ta'ala ga aran kan sisa annabi sahabai ko ne aran makiyaram tabbatar akida bon katun mana wazu wa kadalika ni ce kwai addina ga sannan kan wata na ce ana sai to wasika kan goganda wasika din masambu mu koi ma jindo te ko bon harodin bon gorodin bon amr bil asan wasika din fi kala di wasika da umar hantum wane o wasika no kan funir ko banyado umar amirul mu'minina ayin wasika ne hantum koi gorodin do nin hazuro nin kan go zuru da irko subhanahu wa ta'ala iznu da lemo ni tabbatan ni kirri kan ma kirko non zurandi nin non mbo zurandi ni bo murara non go wallahi musu zuru isin haro isin muradu hadda da ni ga baykan ni go ni bon da barino musu zuru musu yego zuru labora ko isin muradu da lemo ni tabbatan di kan nun wor ko banyano irko subhanahu wa ta'ala no go zurandi wallahi nim zuru irko subhanahu wa ta'ala kan koy fon la kan na hikul yaganam ngi ndir ngwari de dem won ngwari ngani bani man baka num zuru alwato kan amr bin al-asi an wasiku ne fere an taw haro wonano ko marti woni an fere jumma hani akwan jindaw te ko bon haro dim bon jumma wo cirkambu almari kan manan jindaw alwato kan jindaw hala won suba tibtu hani ika saban da haro di guzuru kala go bonday kar hala haro ko kufkar nan ka alfagay ni haro adi guzur kala doy ka fatinga haddo nan kam ya guzur ka kai adi ka san kala fatatare nan ka ko to amma da halkan makarwai kan makarwai kin di dula sabai wane wo akan katin mana misil labora alfagay ni hijira jiru waran kan tara fo ni hijira jiru waran kindi guwan tara tabbat Umar bin Khattab radiyallahu anhu ma ma ta harbo bate mana wal khilafara
katum mu'jizan kan ga suka bangai amma mo tabbat galle feriyango har no kan agore kate tabbat sahaba shi ken gora bore ken go sham labora igonge jihadi ga alwati tabbat labuke ce kuture wa kadalika borkan ce cin ma garo addina ce sahaba ga fatta ga wongu ya da mono kadalika yi sallatu boraga ikoi ge kan bora koi ne Umar bin Khattabi radiyallahu anhu tabbat alwatu rasubika wakile fulanzam asubiki barmai borom ko borom yeka ya da mono kadalika diwika katrai nge mo kadalika asubiki barmai boro mu fulanzam borom fur boro non gora to igo yari kala ine alwatu rano Umar na Sa'ad zumandi nodin kufula bo wakil tarabon katun mana farga wa kadhalika da matkan Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu tabbat borno kan am bay ko forgen goyera to alfaga yi fil matkan Imam Ahmad bin Hanbali ay fil ko mana Sufyan gang mo fil ko mana Abdul Malik ga mo fil ko Jabir bin Samura ga ane kufu borai alwati no te kai subai ke heni Umar si katumi mana Sa'ad bin Sara ine Sa'ad bin Abi Waqqas tabbat awan gahamu agoyal hafal man musu ago gazin goyira hatta mu jingaro go Sa'ad dorandi Sa'ad sin ki jingar matkan gahamu go fargara alwati kulu yawono alwato kan hini na wa bagumu Umar do son kai Umar na boriyan tunali ko tibin cikin sisar kinara hal fargator Sa'ad nan kan Sa'ad sin ka kai ka ibadati mu bo da gine wala matuno gote alwato kan borai da wakilin ka son kai in jama kul margu yoga hakufun mana Sa'ad ga tabbat Sa'ad mu go gurbat mara na'am alwato kan igo hayan wodinga bora kunne wallahi Sa'ad kan gone yawo do ilman bai ka tuhuman da meri yar mo ka dal kirman da ga siren fo kulu sannan kan go ko yarangar Madina tabbat irwar shi bai ta daga irkan inda go ba fu ne bat mora farga gono ke bo yar mo ka dalika alwasu ku gum ka go jihadora amma hayo kul karan goci tabbat irwar shi bai ta daga kala bor fotun yini boran ce Abu Sa'ad bin Qatadata bin Usamata alburawo atun ka kenga bonga kazina Abu Sa'ad ane he jama wuci kini aran goga lamba arasi kimuci ane sadu kan gogor ne yi ga hawaga borno kan sa'adilai ngoyera yari mono kadalika asiz zabana tebure ce matkaga hagunda asci timo bore ce da azitare agisirin citera wuci moci me jama ane jama si tabbat borno kan ba ga wonga ka tare masu fatu wonga bande alwato kan an sanu wani islam bora kulga bai kal bora ga tari wadin banda hausa arga borkan wongurano adi tundi kala ka gon nodi kalin nodi tibata mazago saji kala an te kwara nimne asifatta harban da mo kan bore kunnon sifa kadde ni hinne alwato kan an sanu wani sanan sad an albura guna an albura gayi sad ni yani ko da dai ni banyawo sanne ka go salan akai jama'a kul gamra sanne salan da dai yiri yeno fomai ngam bore mayan dingi mai jibitanno irkoy go ngwarai nimal bora walu mor ku kandi wadin banda nimal fukatara ma dumandi ma no alomar ku alfukatare birra wadin bandir koy go ngwarai nimal bora wa garu fitnisi buro hawro katiga dorondo kani dorandi irko subhanahu wa ta'ala num goyo gwaga alwako kan sar garal burawo ga jirbu butun irko subhanahu wa ta'ala an alburawo jarraba kan sina Abu Sa'ad Qatada ibn Usamata tabbat haljo to atoda boreke fun kidi alwamaru mana alburad alwamaru tabbat ne borno kete alwamar kuku ja saira wadin banda borno kan inga dinga arku salada titara zan kai zo ne kan ma zan kai ce dole ni mana alburad di kete
yari mono kadalika hikuna sekademo nya kuyon zan kwande ke ne ce ya wono albarago ba fune halcora da gonga halcori ga gonga hawodi ga wat kan bore sin ka foire ngina ga bore se woyinan umorai tabbas irkoy wali be ron a wani addu'a no de mun no ne di kan ti mana ta da bin abi wakas ngono gari ga yawo tabbas ga ron no to ya ngono sallati ga ngira a halkira ne wo yawo no albarawo ni ba funate ba funai ku jasera tabbas san wani imam bukhari akwai kan dangon sahihi hora katul mana haikan ko gudu mana alboran kan hawri wani tin mana sa'ad bin abi waqqas ya na'am tabbas sa'ad bin abi waqqas radiyallahu anhu wadin banda umar bin khattab al-fulanzam zam tabbat sa'ad fargal mai maso makiddiya banda wadin banda kan umar bin fulanzam umar no wasiti borkul kan karu wakil sarabon nodin kufla bora da dai sa'ad go alomarra bora mu shawar sa'ad ga matin waziri am ga kin ke ci mu sa'ad bin abi waqqas ga mu sai kurra borno kan nana ya wadi man dinga manazu mandi zamba maga wal gazem maga sonke umar alwatu radai umar ye kisintin ki yahude kan go jazira ra larabe gungera umar sintin ki yahude kin ka tara sintin ki garai khaybar yahude kai kindi umar bin khattab radiyallahu anhu ani gare khaybar labowin dan ta kulpat ani bat me kutta ya sonke hikusi yahude si ani gare bat marra zan tabbat yahudu man ci jineno man ci no ki hampa ban na hampa kanin bi ce ko kai go kursula bora wala minna min bandarura tabbat umar bin khattab sun tiki yahude gare yar muno kadalika najran la bora ko ni ayek yahude gare no bat marra umar bin khattab radiyallahu anhu al yahude katari no mana najran ra akonde yani tute in ko mana kufla bora alwatu no haraka so umar bin khattab radiyallahu anhu an wangari fo tunan kasini al qamata bin majjal al mudlaj an wangaron tunan dinga banda jama'a kunda in ko habshi labo feri alwatu kan ifurna rumi wanira tabbati karuti kobon alwatu ki karuti kobon wangarin tabbat yayin sundundai tabbat wangari halki mana haro dana rumi wadra labaru ko kato umar bin khattab radiyallahu anhu umar makani umar hehe kan ga san da halmanci wasu wadin banda umar na zajin tambu ko ni kan tabbat doran wani da gari ma wani kan garai shi ai sai ko wangari tunan ki da te ko ban ko ne sai ki da haro ban ko ne abduna abidina imam al-waqidi rahimahullahu ta'ala tabbat ane habish labo fere wani kan man da zajin de alwato kan buraidin hiye sundun dai fonda da tabbat fere wani akwai kitima na Umar bin Usman bin Affan a wani kilafa rai kan kitima na hal hijra jir waran zantara alwato ni ku habish labo fere kan kitima na Ethiopia na'am jir follan kara ngono Umar bin Khattab radiyallahu anhu an waburarin gorkisni kasini Fatima bint al-Walid bin Utba awan kunyo kete Harith bin Hisham Abu Jahl awan yak futina kete mana Harith bin Hisham burarin kan te kisimana tauna muwasura awan wonduka dikana kan kafuyan burta tara Umar bin Khattab radiyallahu anhu an waburarin gorkisni kasini Fatima bint al-Walid bin Utba Fatima bint al-Walid amakil mana Khalid bin Walid awan yak fusinno awan waymanu to tabbat jiro drano halaka so nam sahaban bu kasini mana Hilal abu nudin dimashq al-abura da Asid bin al-Hudayri yarmu kadhalika ngumu bu halaka so labudra Shaban handura nam da Zainab bint Jahsh ummul mu'minin ngumu alwatu wadanu mutikisin wuti mana annabul kisnira burjina kan sintin kati kisi annabi alayhi salatu wassalam abu banda yar mu kadhalika jir follan kadra no bonko libero kenti mana hirakal ngumu ate kisi abu wadin banda bo fokara non gora kasini Constantine to alwaten dai jamano te kisi insha Allah hino gorara irgidi
borka banta yankatum bore ken taxi alwatu ra hal ko kunuku wongu bir fo kasine na hawund wongu bambata fono kan wa kadalik wongu no kan mamaki bubu tara wa kadalik kan da karyan bel tara karyan banan ta mona kan furo ruman cai da farisan cai da islami gami kan wadin banda koy ne imi yek koto labo banda bon koy ne zamu yan banan tano kan tabbat hay fo kulman cindi sai wadin banda har bandi ki ninge gabe ne tarra hal ko kunuku wangari won koy bero kay ta Khalid bin Walid awon te kisiyin wa won buyongo matkan abuyongo tida ngam halaka so kisano kan wa skul kay ko furu mana sahabi kisira katum mana wangari irgi ko kubanda Khalid bin Walid awon kisa ko insha Allah amma idro woni da bore ken tiksimul bi Khattab radiyallahu anhu awon kilafara irgo kubande ken kena bore mir kubay irhino bore da insha Allah na kidu dede irko ma da mizan hasanati ran min ikhlas نكره تلكم يا فرس سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته